shugaba Trump ya janye barazanar da ya yi ta kakaba haraji kan kasashen turai masu adawa da shirinsa na kwace yankin Greenland bayan wata tattaunawa da ya yi da shugabannin NATO. Mr. Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa sun kulla yarjejeniya da za ta share fagen fahimtar juna. In a statement, a spokesperson for NATO said future discussions would focus on Wakilin BBC ya ce a wata sanarwa kakakin NATO ya ce nan gaba za a ci gaba da tattaunawa akan yadda za a tabbatar da tsaron dukkan bangarori. Mr. Trump dai ya sha jaddada cewa yankin na Greenland yana da matukar muhimmanci ga tsaron Amurka da ma kasashen yamma. Ministan harkokin wajen Denmark Lars Løkke Rasmussen ya yi maraba da sanarwar ta shugaba Trump ta kulla yarjejeniyar yayin da yake cewa an samu ci gaba da tattaunawar da aka daɗe ana yi a kan batun. Ita ma takwararsa ta Sweden Maria Malma ta ce abu ne mai kyau yadda Mr. Trump ya janye barazanar kakaba haraji akan kasashen da ke goyon bayan Denmark da kuma yankin Greenland. Tuni dai kasuwar hada-hadar hannun jari ta Amurka ta fara farfadowa daga asarar da ta tafka a ranar Talata bayan da shugaba Trump ya sanar da aniyar tasa. Donald Trump ya ce shugaba Putin ya amince da ta yin shiga shirin kafa hukumar zaman lafiya da aka bullo da ita domin warware rikicin da ake fama da su a sassan duniya. Kawo yanzu dai Mr. Putin bai tabbatar da kalaman na Mr. Trump ba. Amma tun a farko an ji yana cewa rasha ba za ta yi gaggawa kan batun ba har sai lokacin da ma'aikatar harkokin wajenta ta kammala nazari a kai. Shugaba Trump kenan yake cewa hukumar za ta yi ayyuka da dama da ya kamata a ce Majalisar Ɗinkin Duniya tana yi, amma za mu yi hakan ne tare da Majalisar Ɗinkin Duniyan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da aikin ceton mutane da dama ciki har da ƙananan yara a wajen da aka samu zabtarewar ƙasa a arewacin New Zealand bayan mamakon ruwan sama da aka tafka. Hotunan da aka wallafa sun nuna yadda zabtarewar ƙasar ta yi barna sosai yayin da masu ceto ke ci gaba da gudanar da aikinsu. Lamarin ya faru ne a tsaunin Manganu da ya fice sosai saboda yawan masu zuwa yawon shakatawa a wajen. Firaministan Senegal da takwaransa na Morocco sun nemi bin hanyar sasanci wajen kwantar da zaman ɗarɗar tsakanin ƙasashen biyu sakamakon yamutsin da ya biyo bayan wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka da suka buga. Senegal ta yi nasara a wasan amma an samu yamutsi saboda hukuncin alƙalin wasa da bai yi wa 'yan wasan Senegal daɗi ba da kuma halin rashin ɗa'a da wasu 'yan wasan Morocco suka nuna. Bayan tattaunawa da shugabannin biyu suka yi ta waya, Firaministan Senegal Ousmane Sonko ya ce ofishin jakadancin ƙasarsa da ke Rabat na bibiyar halin da wasu magoya bayan Senegal da aka kama a lokacin yamutsin ke ciki, sannan ya yi gargaɗi kan yada labaran ƙarya game da batun a kafafen sada zumunta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.